Masu kallon mu assalamu alaikum barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na madubin al'umma wanda ni Ibrahim Idris nake gabatarwa. Shirin madubin al'umma shiri ne wanda yake duba da nazari akan abubuwan da suke ciwo al'umma tuwo a ƙwarya tare da tattaunawa da masana domin neman mafita da kuma kawo ci gaba ga al'umma wanda Project Plug suke ɗaukan da yin kawo muku wannan shiri. A kowane mako mukan duba maudu'i wanda za mu tattauna da shi wanda za mu tattauna a kan shi. Wanda za mu tattauna yau akan mahimmancin ƙungiyoyin sa kai domin samar da tsaro, samar da ayyukan yi ga matasa da kuma ci gaban tattalin arzikin al'umma. Wanda za mu tattauna tare da Malam Amiru Abubakar Gambo wanda memba ne a ƙungiyar Community Service to Humanity Association da ke nan Rafin Daɗi a cikin jihar Katsina. Domin jin yadda tattaunawa za ta kasance ku biyo mu a cikin shirin. Malam Amiru barka da shigowa shirinmu na madubin al'umma. Kamar yadda ka ji a shimfiɗar shirin za mu tattauna ne akan mahimmancin ƙungiyoyin sa kai don samar da tsaro, ayyukan yi ga matasa da kuma bunƙasa tattalin arzikin al'umma. Idan muka duba kundin tsarin mulki na ƙasa sashe na 4 sakin layi na 40 ya ba da dama mutane su taru su haɗa ƙungiya domin cimma wani buri na kasuwanci ko na zaman lafiya ko dai na kawo wata maslaha a cikin al'umma. To daga cikin ƙungiyoyi akwai su kala daban-daban. So za mu so koyaya ne mu ɗan san me ƙungiyoyin sa kai suke nufi. Masha Allah, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai sunana Amiru Abubakar Gambo. Ina zaune a unguwar Rafin Daɗi a nan cikin birnin Katsina. So, kamar yadda mai gabatarwa ya tambaye ni yana son ya ji ɗan ƙarin bayani ko kuma menene ƙungiyoyin sa kai. To, ƙungiyoyin sa kai wa'yansu ƙungiyoyi ne ko kuma in ce wa'yansu ƙirƙirori ne da al'umma ke yi domin sama ma kansu mafita a inda mafi yawanci gwamnati bata taɓa ba ko kuma waɗansu masu hannu da shuni ba su zo wurin ba. To wannan ke sa mutane su yi tunani su ga ya kamata su ƙirƙiri wannan tafiya wadda za ta sa su cike wannan gurbin, kama daga fannin ilimi, lafiya, kula da muhalli, yanayin zamantakewa, samar da sana'o'i tsakanin matasa. Akwai mutane masu bukata ta musamman, su ma akan ƙirƙiri ƙungiyoyi wanda zai sa a wayar ma mutane da kai cewa wa'annan suna da bukatar su ma a jawo su a jiki a tafi da su, su ma mutane ne. To kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ke sa ana ƙirƙirar ƙungiyoyi na sa kai. Ƙungiyoyi na sa kai kenan suna taɓa ɓangarorin da gwamnati da mutanen da ya kamata su taɓa ba su taɓa ba? Koko ana kafa su ne domin su isar da wani sako ga ita gwamnatin ku da ko su waɗannan mutanen su zama kamar sun shiga tsakanin al'umma da kuma gwamnati ko kuma al'umma da manyanta? Mafi yawanci idan ka kalla abin da ke asasawa yanzu, idan ka kalli a irin inda na taso a Rafin Daɗi, muna da matsaloli da dama wanda bari ɗauki fannin shara kaɗai. Kamar yanzu cikin damina za a ga kuna iya zuwa ku ta kai report cewa a zo a kwashe kwata. Already kwata an gina ta, a zo a kwashe ta, sai ku ta bin procedure a ce ku rubuta takarda, ku je wurin kaza, aikin wane ne. To, madadin ku ta ɓata lokaci kuna wannan biye-biyen, sai ku zo ku haɗa kanku. Ana kiran wani abu na aikin sa kai ko kuma aikin gayya. Sai ku zo ku ƙirƙira, sai ku zo ku tara mutane. In ku tara su, sai a zo wannan maganin matsalan nan tana wurin ku, ba ya kun jira gwamnatin ko wayan sun zo sun muku ba. Shi yasa na ce yawanci ana yin ƙungiyoyi ne saboda inda gwamnati ba ta taɓa ba, sai ku sama ma kanku mafita. Lokacin da ita gwamnatin za ta waiwaye ku, za ta da already akwai wani abu da aka yi. Ita kanta za ta girmama ku, ta ce a wa'annan sun san me suke. To lokaci na gaba idan kuka nemi a zo a kawo muku wani agaji ko na ɗauki,
to da gudu za ta zo ta kalle ku, za ta ce wa'annan sun san me suke yi. Shi yasa na ce mafi yawanci ƙungiyoyi suna taɓa inda gwamnati ko masu hannu da shuni ba su taɓa ba ne ba. Shi ne a ɗan fahimtar da na ba yasa ake kafa ƙungiyoyi. To idan muka dai duba a cikin dai jawabinka, ita su ƙungiyoyin sa kai suna haɗuwa ne ba don za a biya su wani abu ba, su yi wani abu wanda za su cimma wani buri na ita al'umma da suke zaune a cikinta. Kamar misali kila in muka ɗauka kamar da ka faɗi kula da muhalli, kila matsala ta shaye-shayen yara a cikin unguwanni, matsala ta bara ta ba gaira ba dalili da abubuwa da suka danganci irin waɗannan. So waɗannan manufofi ne da in an kafa waɗannan ƙungiya ake son a cimmawa. To, manufofin da ake so a cimmawa idan an kafa irin waɗannan ƙungiyoyi shine na ɗaya, gabanin ma a kafa ƙungiyoyin ana da buƙatan a kalli ita al'ummai me take buƙata. To idan an kalli wannan abin da take buƙatan shine zai ba da hasken me ya kamata a yi. Kaga al'umma yanzu akwai rashin aikin yi, ana da buƙatan koya ma mata da samari sana'o'i. To kowa ya san akwai wayannan matsalolin jirgi a ƙasa. To idan an kafa ƙungiya domin ta samar da wayannan sana'o'in, to kaga ƙarshe wannan cimma burin shine a ga an koya sana'o'i. Akwai harkar lafiya, tsaftace muhalli. Idan ana tsaftace muhalli zai sa a samu raguwan cututtuka a cikin al'umma. To wannan shi ma kaga wani wata ne zan ce manufai ta inganta kiwon lafiya. To kaga daga ƙarshe idan har aka ɗauko wa'annan ayyukan aka yi, daga ƙarshe ƙungiyar za ta samu nasara a wurin wannan. To akwai abubuwa da dama wa'anda za a iya cimmawa idan aka ƙirƙiri ƙungiyoyin sa kai a cikin al'umma. Ilimi, a yanzu kaman akwai makarantunmu, mu mun tashi a cikin al'ummai, mun yi karatu daga matakin firamare, mun je secondary school. To ana da buƙatan ko da baka kafa ƙungiya ba, a karan kanka kai tunanin cewa wannan al'umman ta taimake ni a baya, yanzu na zama wani abu, ya kamata in zo in fidda ɗan lokaci, ko da lokacin da nake hutu ne ko a sati rana ɗaya ne, in je makarantar nan da aka koya min a matakin firamare, in ma in ɗauki abin da zan iya koya musu in koya musu, ko kuma wata gudunmawa zan kai musu, alli ko dasta ko tsintsiya ko wani abu, duka suna bukata. To duk shine abubuwan da ƙungiyoyi suke so su cimmawa idan suka kafa a cikin al'umma. To kamar bangaren shaye-shaye fa, ko ba kuwa fama da irin waɗannan matsalolin kamar matsala ta ƙauranci da sauransu? Alhamdulillah akwai irin waɗannan matsalolin a cikin al'umma. Idan akwai ranakun da ake warewa, kwanci ranar da ake warewa ta yaƙi da irin wannan shaye-shayen. To ƙungiyoyi suna amfani wani lokacin da wannan ranar domin su wayar ma al'umma da kai cewa abin nan da ake yi ba shi da kyau, kaza da kaza da ke ba shi da kyau, ya kamata a bari, ko kuma su kalli daga ina matsalar take, rashin zuwa makaranta ne, rashin sana'a ne, mafi yawanci suke sa al'umma suna shiga wannan yanayin. To idan ƙungiyoyin suka kalli wa'annan matsalolin suka samu masu mafita, shi ma wannan wani nasara ne game da. Idan muka duba kamar misali rana da ake amfani da ita don wayar da kai, kila rana ɗaya ce a shekara, so kuma a koda yaushe muna buƙatar a samu ci gaba a cikin al'umma. Shaye-shayen na a kullum yana ƙaruwa, da dai cewa hukumar hana fatauci da sha da miyagun ƙwayoyi ta nuna cewa jihar Katsina yanzu ta sauka da kan wancan matsayi take a baya. To amma duk da haka dai akwai sauran bugi na shi wannan matsala ta shaye-shaye. Ba ku ganin wannan shekara rana ɗaya a shekara ta yi kaɗan wajen wayar da kan iyayen yara da su yaran kansu? A gaskiya wannan rana guda da ake warewa, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yaƙi da wannan sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, ta yi kaɗan. To amma duba da akwai ƙungiyoyi da dama a cikin al'ummai, idan wannan watan wannan ƙungiyar ba ta awareness ba, wannan watan za a samu wata ta yi. To wannan zagayawan da suke yi
a gani na yana cike wannan gurbin sauran kwanakin da aka ware domin yaƙi da wannan. In ka kalla akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda duka suna da wannan manufofin a cikin unguwa, sannan badda ma ƙungiyoyin za a ga su ba ƙungiyoyi ne, duk unguwa ko kuma duk unguwa tana da kwamiti na masu jagoranta unguwa. Za a ga a cikin ajandas ɗinsu akwai yaƙi da wannan abin, saboda ba unguwar da za ka kalla ko kuma society da za ka kalla a ce babu wannan matsalai. To yanzu idan muka ɗauki kamar ƙungiyar ku ta Rafin Daɗi Community Service to Humanity Association, ƙungiya ce ta sa kai ta cikin al'umma da take jibinta al'amuran unguwar Rafin Daɗi. Da wani ɓangare ta taɓa? To, duba da yanayin aikace-aikacen ƙungiyarmu ta Rafin Daɗi Community Service to Humanity Association, muna da manufofi da dama. A tashin farko da muka tsaya muka kalla, muna da buƙatar mu aiwatar da ayyuka, amma muna fuskantar matsalar kuɗi. Sai muka ce to me ya kamata mu fara yi wanda shi ilan ba sai an sa kuɗi ba, za mu iya sa lokacinmu da jikinmu. Shine muka fara ganin tsaftace unguwa. Muka ɗauki wannan shi ne na farko da muka fara yi. Mun yi gangami, mun je mun haɗa hannu da sefa, mun kirawo 'yan jarida, KTTV sun zo sun ɗauki irin ayyukan da muke yi na tsaftace muhalli. Za mu yanka daga wannan satin, normally muna yi ne ranar Lahadi. Ta kowane sati? Ta kowane sati. So muna ɗaukan mu ce daga bakin unguwa kaza zuwa kaza ya kamata kwatansu da yanayin wurin ya yi datti da yawa, bari mu zo mu share. To muka fara yin wannan, sai harkar shaye-shayen nan muna kallon akwai waɗansu wurare da suke da matsala. Mun samu muna ba jami'an tsaro bayani cewa muna da matsala wuri kaza. Duk da dai shi wannan ba abu bane wanda ya kamata a ce ana yin shi a fili, abu ne na sirri, domin in kana fitowa ka ce za ka yaƙi abu, shi ma yaƙan ka zai, amma an bai san ta ina kake yaƙan ba, bai san wake wannan. To shi ne kaɗan daga cikin abin da muke. So ɓangaren ilimi fa? Ɓangaren ilimi har yanzu ba mu fara wani program kan shi ba, amma akwai tsari da muka yi na cewa za mu ware waɗansu daga cikin mu waɗanda suka yi karatu za su rika zuwa, kamar da na shimfiɗa a farko, makarantun da muka yi cikin unguwanmu da Rafin Daɗi, za mu yi rika yin posting cewa da wane ku je makaranta kaza, a rana kaza ku je koya kaza da kaza. Sannan akwai kamar tallafi na uniform, shi ma akwai lokacin da muka taɓa badawa, mun bada uniform guda 30 ne muka samu muka je muka bada. Shi ne kaɗan daga cikin abu. To ɓangaren tsaro? Ɓangaren tsaro mafi yawanci akwai irin 'yan sintiri da ke da kwai. So muna ƙoƙari mu ga cewa wa'yansu daga cikinmu suna shiga ana yin patrol da su, saboda akwai ɗan kwanakin baya da aka matsa mana da satan mashina cikin unguwa, da dare sai a zuwa a satan mashin. Wannan an sa 'yan sintiri, duk da dai ni ban taɓa fita ba, amma yawanci daga cikinmu da su ake zuwa a je aiki. Za a tashi karfe 1 na dare, za a ba da fitilu da gorori da waya a rika patrol. Mu da kanmu da karfinmu muka samu na yi. Sannan kuma muna da kyakkyawan jituwa da jami'an tsaron da ke a yankinmu, wanda idan mun ga matsala muna sanar musu. So bangaren sana'o'i wani yunkuri kuke yi don ganin kun tallafa wa matasa da mata? To, kamar a ɓangaren sana'o'i, alhamdulillah, akwai wata makaranta na nan cikin Ɗanbarna Primary School wadda ana koya ɗinki, kwamfuta, welda da sauransu. Ina alfahari da wannan. Mun sama ma yara forms, kama daga marayu da yara masu iyaye, mun sama musu forms sun je sun koyi sana'a. An ɗauki nauyin su kuɗin registration da duk wani abin da ake bukata na allowance an biya, sun gama sun samu certificate. Kuma alhamdulillah ƙungiyarmu
ita a session in ita ta ba da ɗaliba wadda ta fi kowace hazaƙa a lokacin da aka yi. Muna alfahari da wannan. Masha Allah. Ita cibiyar horar da sana'o'in ba ta ƙungiya ba ce ba, sai dai ƙungiya tana samar wa yaran unguwa gurbi a ita cibiyar kenan. Na'am. Kallon mu muna tattaunawa ne akan muhimmancin ƙungiyoyin sa kai don samar da tsaro, ayyukan yi ga matasa da kuma bunƙasa tattalin arzikin al'umma, tare da Malam Amiru Abubakar Gambo, wanda memba ne a Rafin Daɗi Community Service to Humanity Association. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, za mu dawo ba jimawa ba. To masha Allah, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci muna tattaunawa ne akan muhimmancin ƙungiyoyin sa kai don samar da tsaro, ayyukan yi ga matasa da kuma bunƙasa tattalin arzikin al'umma, tare da Malam Amiru Abubakar Gambo. Malam Amiru, muna tattaunawa ne kan ɓangarorin da ita ƙungiyar ku ta Rafin Daɗi Community Service to Humanity Association take ɗan tattaɓawa, wanda mun taɓa ɓangaren tsafta da kula da lafiya, tsaro, sana'o'i da ɓangaren shaye-shaye. So, waɗanne matakai da kuka bi tun ma da farko kafin ka zo wannan wanda kuka bi kuka kafa wannan ƙungiya? To, alhamdulillah. Matakan da muka bi tun farko kafin mu zo har mu kawo inda muke yanzu su ne, mun tsaya mun fara kallon da farko shi ya kamata mu yi ma al'ummarmu, suna da buƙatar mu, kuma muna kallon cewa yanayin halin da ake ciki na yanzu idan kuka ce ku zauna sai an zo an yi muku komi kama an wuce shi. Duk al'ummomin da suka ci gaba suna tashi ne su fara yunkuri kafin har wani ya zo ya kalle su ya ce wa'annan suna buƙatar wani abu. To wannan shi yasa muka tashi muka jajirce muka ga mu matasa ya kamata mu hito da wani abu. Kafin mu hito da wannan, mu je mu samu manyanmu, tunda akwai elders a cikin unguwa, mu gaya musu cewa ga ƙudurorin da ke gare mu, suka ba mu shawarwari wayanda za su taimaka da abin da ya kamata su taimaka da ƙarfinsu da aljihunsu suka yi, har muka ga cewa wannan ƙungiya ta samu kafuwa. Zan iya kama sunan 'yan wanda sun taimaka mana lokacin mun yi consulting sosai kuma sun ba mu gudumawa. Akwai Allah ya ji kanshi marigayi Abdulkadir Hikima sosai, wannan bawan Allah ya taimaka mana, ya ba mu goyon baya sosai, saboda ko mi ya same mu muna ruga mu je wurin shi, zai ba mu lokacin shi, ya saurare mu, ya ba mu shawarwari, ya ba mu kuɗin shi. Mutumin nan ya taimaka sosai. Akwai manyan mutane irin su Alhaji Ali Guguwa, shi mun same shi har gida. Akwai irin su Alhaji Hassan Mai Wake, duka elders ne. Akwai irin su Alhaji Muntari Audu, wa'annan duk sun ba mu gudumawa ta kuɗi sosai da shawarwari. To wannan abun mun yi ƙoƙari gaskiya, mun ga cewa ya zo ya kasance yana faruwa. A cikin ƙungiya akwai manyan mutane haka na unguwa, to tana da rajista da gwamnati? Mun yi ƙoƙari mun yi mata rajista ta local government. Mun yi mata rajista ta local government. An ba mu shawara kuma mu je mu yi mata rajista na CAC, wanda zai ba mu dama mu rika samu, mu haɗa hannu mu rika samu tallafi daga irin UNICEF da su UN, wanda akwai wani lauya da ya ba mu wannan shawaran, ya ce in dai muna son international organizations kamar ƙungiyoyin duniya mu rika samu wani kaso daga wurin, suna ba da kaso, to mu je mu yi wannan rajista. Sai kun rajista da gwamnati. To kuma duba da yanayin abubuwan, har yanzu dai bamu kai ga yin rajista da Corporate Affairs Commission ba. Muna dai kan hanya insha Allah. Masha Allah. So idan muka duba yanayin abubuwan da ita ƙungiyar take taɓawa, tana taɓa tsaro, tsafta, kula da lafiya da ɓangaren ilimi da sauransu haka. To duk inda za a je a dawo, za a iya samun waɗanda suke cijewa ko suke kawo cikas wurin tafiya da wannan al'amura. Waɗanne irin ƙalubale kuke fuskanta wurin tafiyar da su? Kamar yadda
ka tambaye ni irin kalubale da muka fuskanta ko muke fuskanta a ciki, mun samu kalubale na farko. Idan ka tsaya kai tunanin cewa ku zo ku kafa kungiya, to a tashin farko irin yanayin kai ra'ayin da ke gare ka na a zuwa kafa kungiyan yana iya shan bamban da na sauran wa'yansu mutanen da ka jawo. To wannan akan hanyar tafiyar da kungiya ana samun matsala na a gayyaci mutum tunda bai damu da abin sosai ba, ya ƙi ba da mahimmanci game da abin da aka sashi. Sannan akwai matsala na mun fuskanci matsala na kamar corruption haka a cikin tafiyar mu tashin farko abin da ya fara downgrade akwai wanda muka yadda da su, an ba su a matsayin treasurer da financial secretary, an samu matsala ta wurin su wanda wannan abin ya nemi ya nakasa kungi da kai ga kai ya rabu, saboda idan aka ce a hukuntawa ne sai wa'yansu su ja daga su ce a to idan yana wane ko kuma dan kaza ya su kawo wani abu can dai wanda bai shafi kungiyar ba su goya da shi, wanda gaskiya wannan abin ya sa mun sha wahala saboda yadda aka jinginar da aikace-aikacen kungiyar na tsawon lokaci saboda wannan matsalan da muka samu. Sannan kuma still muna samun matsala na su al'umma, kamar yanayin amsar da suke ma kungiya. Waɗansu za ku sha wahala ku ta gaya musu cewa su zo ga mahimmancin kungiya su zo su shiga, za su riƙa kallon ku wa'annan ba su da aikin yi ne, wa'annan ba san me suke yi ba ne, za a riƙa muku dariya. To duk da dai wannan ba zai sa ka bar abin da kake yi ba, amma wa'annan suna cikin ƙalubale kaɗan da muka samu. Sannan kuma akwai babban ƙalubale da ba ma ƙungiyar mu ba, mafi yawancin ƙungiyoyi suke samu na rashin samun tallafi, tallafin kuɗaɗen da za su gudanar da ayyuka. Shi yasa mafi yawancin ƙungiyoyi inda da gaske suke za a ga wayansu abubuwan ko suna son su yi sun jingine su, suna zuwa su yi abin da za su sa ƙarfinsu ko kuma lokacinsu ko kuma wani abu dai makamancin haka. Wannan yana da cikin 'yan ƙalubalen da muka fuskanta a tafiyar da wannan. Kamar irin ɓangaren kula da muhalli shi ma kuna samun ƙalubale? Tabbas muna samun ƙalubale saboda akwai ban mantawa aikin da muka fara yi na farko, mun je akwai kwata da muka yashi gurin, tana ma akwai irin makarantar allo a wurin, kwatan ta daɗe ba a yashi ta ba. Lokacin muka je muka yi ma sefa magana muka ce ranar kaza za mu yi aiki, muna buƙatan ku ba mu shebur, wheelbarrow, safan hannu, face mask da har mota muna bukata, za mu fiddo sharan saboda yana da yawa, za ku zo ku kwashe. Muka zo muka sha wannan aikin tun daga safe, misalin karfe 8 na safe muke aiki har wurin karfe 2, muka ɓata lokaci aka yashe kwatan har ƙasanta. Sai muka zo muka bi al'ummomin da ke wurin muka ce don Allah a bar zuba shara wannan wurin. Kun ga kuma ƙasa, ana tara ƙasa haka kusa tana komawa ciki kuma tana hana tafiyar ruwa, amma kun ga aikin da aka yi abin bakin ciki ba a daɗe ba muka sa mutane suna duba, sai ka je ga wannan shara ga tana an zo an zuba. Su wannan aikin da muka zo muka yi ba su ɗauke shi da muhimmanci ba ne, ko muka rasa dai. Muka zo muka ƙara bin manya-manyan waɗanda muke ganin za su iya faɗa a ji, muka ce musu kun ga mun zo mun yi aikin nan kuma muna sa ran nan da wani lokaci za mu zo mu ƙare muku, to amma abin da muke gani baya mana daɗi, ya kamata yadda muka zo muka yi ƙoƙari kuma ku kama a zo duka a tafiyar da wannan aikin nan gaba ɗaya. Ku mun san shara dole ta shiga, amma ku hana a rika zuba ta intentionally, shine muke so. In kuka yi mana wannan, in Allah ya da duk lokaci za mu fidda mu zo mu rika diba mu gani. To idan muka koma kuma bangaren tsaro, a shi wani kalubale kuke fuskanta? To bangaren tsaro alhamdulillahi, kamar yadda na yi shimfiɗa a farko na gaya ma akwai lokacin da yanzu dai gaskiya matsala ta ƙauraye kamar alhamdulillah ba mu da ita sosai a cikin yankin mu na Rafin Daɗi, ba kamar da lokacin da aka baro ba. Sannan matsala ta shaye-shaye ita ce da ke kan gaba yanzu, kuma muna ƙoƙari da akwai jami'ai wanda suke a cikin al'umma
wani muna tuntuɓar su, muna ƙoƙari kuma mu ga mun kira lokacin da muka ga an yi abin da ba daidai ba, mu ba da bayanin kaza kaza yana faruwa wuri kaza, muna buƙatar a zo a ɗauki mataki. Duk wannan muna yi. Sai kaman magana da nema na satan mashina, lokacin da muka haɗa wannan kwamiti na 'yan sintiri, gaskiya alhamdulillah an samu sauƙi sosai, saboda abin ya damu mutane, manya ma sun shiga ciki sun ba da gudunmawansu sosai. Daga wannan lokacin gaskiya an ɗan samu sauƙi To masha Allah, waɗanne nasarori ƙungiyar ta samu? To nasarorin da ƙungiya ta samu yanzu za a lissafa ma, akwai koya ma matasa sana'a da aka yi, akwai shi wannan kula da muhalli da muke yi, akwai ita matsala ta shaye-shaye da muke ƙoƙarin mu ga an rage ta, tunda ba za mu iya cewa an daina ba gaba ɗaya, abin ne wanda yake faruwa kullum, amma dai an rage, da kuma musulunci a laifi so yake a ɓoye shi, a yin shi a bayyane. To muna wannan ƙoƙarin mu ga an bar a ce an wuce wurin nan, an ga gashi can kawai shaye-shaye ake ko ana sai da ƙwayoyi, ya zama an ɗan tsaftace unguwar. To muna wannan ƙoƙarin kuma alhamdulillahi muna ganin nasara. Sai ta magana muhalli shi ma alhamdulillahi muna ganin nasara, tunda yadda sharan ma ke taruwa yanzu, mutane sun ɗan waye, ana ba su mene zan ce, wayan musu da kai, ya kamata ku je ga wurin da ake yawo, ga inda ake tarawa can ku je ku kai shi, ku ba ajiyewa nan, ku ba kaza ku ba kaza. Shi ma mutane yanzu gaskiya alhamdulillah suna ba da haɗin kai. Me kuke so ku cimma nan gaba? To ƙudurorinmu suna da girma. Muna son nan gaba, in ka kalli muna da asibiti a cikin yankin unguwarmu, muna son nan gaban Allah ya kai mu ya zama muna iya kai magani makarantunmu, baccin mutanenmu da muke turawa suna zuwa suna aikin sa kai, muna son mu ga duk lokaci muna taimakawa da kayayyakin aiki. Sannan a ita harkan tsaron, muna son akwai jami'an tsaron da muke so su ma mu riƙa taimaka musu da kayan aiki, inda in ka ce a jira gwamnati kaɗai ta riƙa yi, kamar abin ya mata yawa. To shi yasa muna son duka dai harka ce ta kuɗi. To muna da wannan buƙatan, kuma babban gudunmu akwai sauran ƙungiyoyi cikin unguwai, muna son mu ga mun haɗa hannu da su wajen ganin an tafiyar da al'umma gaba ki daya. Wannan shine ma kusan babban ƙudiri. Malam Amir, in muka duba muhimmancin ƙungiyanci, abu ne wanda yake buƙatar lokaci da yawa, kuma muna da abubuwa da yawa da zamu iya magana kai, sai dai lokaci ba zai bada ba. So amma dai kafin mu ban kwana da masu kallon mu, wani kira ke gare ku ga mutanen al'umma ta unguwanni da su 'yan ƙungiya? To kiran da zan fara yi na farko ga ita al'umma ne gaba ɗaya general. Ƙungiyoyin nan dai ana kafa su ne domin ci gaban duka al'ummai. Duk da dai akwai matsala ta yanzu ƙungiyoyin sun yi yawa, za ka ji ana cewa ai ƙungiyar ga ta nan, ga wacan can, ga wacan can, ga wacan can, ba su yin abin da ya kamata, ko kun zo da taku, to wannan abin yana sa al'umman su kasa karɓanta 100%. To ina ba al'umma shawara cewa ku shiga ciki a yi da ku duka gaba ɗaya. Abin da yake bukata a transparency, a riƙa yin abin a saman faifai. In har da gaske kuke yi, ku shiga cikin ƙungiyoyin, ku ba su tallafin da suke bukata, kuma ku sa ido a yi abin da ake so. Shi ne kiran da nake ma al'umma. Kuma ƙungiyoyi ina kira a gare su da su riƙa tashin farko su tsarkake niyyar su wurin kafa ƙungiyoyin, ya zamana su riƙa tunawa da cewa suna fada manufofin da suke so su cimma, kuma duk abin da za su riƙa yi, su riƙa yin shi saman wannan abubuwan da suka gindaya cewa za su riƙa tsaya suna dubawa su ganto akan hanya muke ko dai mun dan banɗare, sai a dawo, ba a zo a riƙa yin abin da ita al'umma za ta riƙa kyamatan ƙungiyoyin ba daga ƙarshe. To Malam Amiru, muna godiya da kasance da mu a cikin shirin madubin al'umma, kuma muna fata za ka kasance da mu a nan gaba idan dama ta bayar, sannan muna maka fatan komawa gida lafiya. Alhamdulillah, masha Allah. So iya abin da ya samu kenan a cikin shirin namu na wannan lokaci,
a madadin waɗanda suka taimaka wannan shirya zo gare ku, Project Plug waɗanda suke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shirin, babban baƙon mu Malam Amiru Abubakar Gambo, Ibrahim Idris ke mana fatan alkhairi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.